To yanzu haka dai a babban birnin tarayya Abuja an yi yunƙurin kama Malam Nasiru El-Rufa'i kamar yadda dama ya faɗi a cikin tattaunawar da aka yi da shi cewa ko da wani lokaci za a iya wato yin ram da shi saboda irin maganganun da yake yi na faɗa musu gaskiya. In ba a manta ba a jiya da aka tattauna da shi ya faɗi wasu maganganu musamman akan Nuhu Ribadu mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar wato tsaro na al'amuran wato tsaron Najeriya. Ya faɗi wasu maganganu masu cike da zargi da nuna cewa shi Nuhu Ribadu shine ke sa a kama wannan shi ke ɗaga waya ya kira ya ce a kama wani a kama wani. Haka zalika ya yi magantu game da yadda ake murɗiya da sa a kama wanda aka ga dama da wanda ake so da wanda ba a so. To duk dai irin makamantan waɗannan abubuwan shine abin da zaka iya cewa kama karya ko kuma kama kashe ma in ji wakil na Bello Yabo. Yana cewa yanzu ba maganar kama karya ake ba, magana ce ta kama kashe ake yi a Najeriya. To shine dai makamantan abin da ke faruwa wanda ya zo zai tafi wato gida Kaduna kenan sai ga mahukunta hukumar DSS sun yi yunƙurin kama shi kuma sai mahukunta wato al'umma suka hana a tafi da shi saboda mutane sun yi cincirindo sun ce ba wanda ya isa ya tafi da shi sai ihu suke suna ma wannan hukumomin ihu. To ganin yadda mutane suka taru da yawa ga kuma mutane ga dandazo kar a yi abin da ba shi ne ba, ƙarshe ma bai wasa ba ka ji an ce an cinna ma wajen wuta ko wani abu makamantan haka sai suka janye daga wannan kama shi ɗin. Daga ƙarshe dai Malam Nasiru El-Rufa'i ba a kama shi ba yanzu haka yana sake. Amma ko da wani lokaci za a iya kama shi. Daga cikin abin da shi Malam Nasiru El-Rufa'i ya ce lokacin da aka zo cewa an zo a tafi da shi ne, ya ce sai dai a tura masa da takarda a ce ana neman shi ba wai a zo a kama shi yana tsaka a kan hanya ko makamantan haka ba. Wato wannan ya nuna cewa dai a taƙaice ya san right ɗinsa wato a kama mutum a tsakiyar hanya ko a tafiya yana cikin tafiya, wannan yana daga cikin tozarci da cin mutunci ko cin zarafin al'umma wanda ya ce sai dai a aika masa da leta. In aka aika masa da leta zai duba zai riga tuhume-tuhumen da ake masa kuma zai isa zuwa ga inda aka neme shi domin ya bada cikakken bahasi. To wannan shine dai abubuwan da suka faru a yanzu haka da Malam Nasiru El-Rufa'i. Kamar yadda na ce dama already ya faɗi cewa za a iya kama shi a kowane lokaci kuma babu shakka tuntuni dama ya kamata a ce an kama Malam Nasiru El-Rufa'i a irin yadda suke kaman 'yan adawa. Kuma ku lura da kyau gwamnati ne wadda ta zo da kama karya ko mu ce kama kashe kamar yadda na faɗi ɗazu na bakin na Bello Yabo. Irin kamun da aka yi masu malami su waye duk masu laifi ne gaskiya ne, amma jam'iyyar APC tana cike da waɗanda suka fi su malamma da su El-Rufa'i ɓanna. Shi yasa daga cikin tattaunawar da aka yi masa ma har ya ce bai ce malami bai yi laifi ba, amma abin da ya kamata shi ne a ɗauke shi a kai shi kotu a gabatar da shi kotu cikin ƙanƙanin lokaci a yanke masa hukunci ko kuma a tuhume shi akan abin da ake tuhumarsa. Duk abin dai da ma dai za a yi mishi cikin ƙanƙanin lokaci ka a ce an tsare mutum haka kawai ba gaira babu dalili ko wani abu makamantan haka. Wannan ya ce tauye haƙƙin ɗan adam ne. To kuma in kuka lura su wannan gwamnatin sun zo ne da adawa da wato da kama karya da duk wanda ya saɓa da su ko kuma wanda baya cikin jam'iyyar su. Mu kalli abin da aka yi yanzu har su Kwankwaso kuna gani ana ta ƙoƙarin a manna musu wani sharri ko kuma a manna musu wani ƙamiya-miya da za a iya cewa dai wannan wani abu ne wanda za a kama su da shi ko kuma a hukunta su da shi saboda kawai suna 'yan adawa. To muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya karya mana waɗannan gwamnatin masu ƙoƙarin jawo waɗannan mutanen ko kuma zaɓen waɗannan mutanen saboda son zuciyarsu. Muna fata Allah Ubangiji ibtila'in da za ta faɗa wa 'yan arewa sanadin waɗannan shaiɗanin mutumi muna fata Allah ya sauke akan waɗannan mutanen da za su yi zaɓen alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda ba su ji ba su gani ba ba su zaɓa ba muna fata Allah ka tsiratar da su. Allah na dama ya iya haka. Muna fata Allah Ubangiji ya mana haka. Mu dai Allah mun ji mun gani mun gane sharri ne mutumin nan ba za mu zaɓe shi ba. Dukkan ibtila'in da ke ƙoƙarin faruwa ko kuma yake ƙoƙarin assasuwa tsakanin wannan bawan Allah da al'ummar Najeriya muna fata Allah ka sauke akan 'yan jam'iyyar alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman masu yi saboda biyan buƙatar su ta duniya saboda kawai an ba su kuɗi ko an ba su muƙami ko an ba su wasu kyaututtuka. Daga nan nake ce muku a huta lafiya.